To fa, ashe dama turka-turkar da suke faruwa a cikin siyasar Najeriya da ƙasa ma baki ɗaya kenan. To mai sauraro ka biyo mu a wannan bidiyon. Yawwa mai sauraro, barkanmu da dawowa hutun rabin ɗan takaitaccen lokaci da muka je mai sauraro. Mun gode da warhaka. Mai sauraro muna roƙarka don Allah idan wannan shine shigowarka ta farko wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta ka yi subscribing kana ka taba alamar ƙararrawa ta yadda za ka rinka samun labaranmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da ziyararka mai sauraro, muna farin ciki da nuna kulawarka, mun gode. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tsohon ɗan siyasa ne da yake cikin manya-manyan 'yan siyasa a arewacin Najeriya. Yana daga cikin manya-manyan 'yan siyasan da suka san abin da suke yi. To, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsallake daga tsohuwar jam'iyyarsa ta APC ya koma PDP a kwanakin da suka gabata. A yayin da yanzu ya ƙara tsallakewa daga wannan tsohuwar jam'iyyar tasa ta PDP ya kafa tasa ta kankin kansa, ma'ana Nnpp. Bayan kafa wannan jam'iyya tasa mai sauraro, manya-manyan 'yan siyasa sun yi tsallan badake sun koma wannan jam'iyya tasa daga bambantan jam'iyyu kamar su PDP da ma kanta APC din. Mai sauraro, bayan faruwar hakan ne muka samu wani zazzafan labari a yanzu wanda za mu so ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe har ka fahimci menene ma ya faru mai sauraro. Abin da yake faruwa dai a cikin wannan siyasa ta arewacin Najeriya abin rudani ne wanda kowane mutum zai shiga rudani bayan ya saurari wannan kalami namu. Mai sauraro, in baka manta ba, Dauda Kahutu Rarara mawaƙi ne da ya shahara fannin waƙa, yake waƙe dukkan wani ɗan siyasa da ya kai a waƙe shi. Ya waƙe manya-manyan 'yan siyasa a baya, adda shi kansa Dr. Rabiu Musa Kwankwason, a yayin da a yanzu yake waƙe Janar Muhammadu Buhari a kuma Ganduje a matsayinsa na cikakken ɗan jihar APC. To mai sauraro, shine a halin yanzu muke samun wani jita-jita da ba a tabbatar da wannan magana ba, cewa da ake yi Dauda Kahutu Rarara shahararren mawaƙin nan zai tsallan badake shi ma ya koma sabuwar jam'iyya ta Nnpp mai kayan marmari. To wannan batu gaskiya maganar har yanzu bata tabbata ba mai sauraro. Mai sauraro, domin samun makamantan wannan fashin baki a kan abin da ya shafi siyasa da sauran labarai ma kala-kala da suka shafi ƙasarmu da ma masana'antun Kannywood, ka yi subscribing, mun gode.